Ego birni fa Murera Arewa mana ya ki swai da mu ya Arewa wai ya ki swai da mu ya ki swai da mu ya Arewa wai ya ki swai da mu ya ki swai da mu ya Arewa wai ya ki swai da mu. Wannan abun duk ya biya dame ni na marasa ta yi na zan fara. Bari in fara da matsalan tsaro shi ya zama Arewa kayan baya. Yau Arewa koyi na ana tara matafiya saboda koyi na babu zaman lafiya. Da an kama ka dole kudi zaka biya daga miliyan 5 har 500. Haka za a dinga cinakin ka kamar akuya. Mahukunta duba zaren Arewa ko yaya. Arewa ko da yaushe mu muke kuma baya. Allah sarki har na tuno da Maiduguri yanzu sun fi kowa su ga hatsarin gari. Abun takansu ya fara tun a zahiri. Yan ta'adda na kashe su har cikin gari. Daga talaka hakan zuwa attajiri. Wasu su da dama da su shige garari. Haka koro sai muka ji abu a Zamfara abun da fara shanu ya fara. Haka koro abu sai ya kuma kidnappers. A gaskiya Zamfara abun ya cutura. Ban wuce ba sai na koma garin Katsina. Garin Umaru Musa ya raya duwa. Dan su ma da yawa rasa rayuwa. Abun da za su ci ana musu nomawa. A gaskiya wannan abun ya yi yawa. Diyan Katsina yawanci su shiga damuwa. Kusan kullum abun haka yake faruwa. Idan garya nake ka tambayi Sokotawa. Garin Sardauna kacin mai kishin Arewa. Garin Fulani har da Magobirawa. A da suna rayuwa cikin zaman lafiya. Kansu haɗa babu bambanci ko da kaɗan. Amma yanzu mutane da ransu ake konawa. Har kasuwa ake bin wasu ana kashewa. Abun babu dadi yakan sani in ji damuwa. Wannan abun hadda magatu na garin gwamna. Abun ya wuce yadda ma baka tunani. Daga kauyukan su har zuwa birni. Lokacin na koyi na ana zubar da jini. Mu roki Allah sarki ya kawo mana magani. A dole yin mayan ne ta taziya. Dan su ma sun yi asara a gaskiya. Yanke bi zaman lafiya suka sa gaba. Suna noman kifi babu wata fargaba. Rana ɗaya kawai aka sa su a gaba. An sace 'yan makaranta ban san adadi ba. Ban manta da kai ba talaka. A yi shekara hudu ana kashe yin wanka. Rana ɗaya kawai a canza ra'ayinka. Ya kamata ka san me kake a rayuwanka. Bari in dawo wurin mu yan karkara. Dan na ga zafi ya zo mun fi kowa kara. Amma da ya wuce muka muke ta kara. Ya zama dole mutum mataki kwakwara. Ba maganar APC ko PDP muke yi ba. Magana muke ta yare ba za ta ci gaba. Mana na yi magana. Dole na yi magana. Ego birni fa